ala ya khatma irfani idan ka zo ga usbani na masu biyar ka sanya ni Allah Allah ina a cikin su tijjani a domin ni na san ka na ƙaunar masoyanka da dukkan 'yan ɗariƙarka na so in ji zancenka Allah na am ya shehu tijjani Allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه يا قدر مداري العظيم ومن أدعيته رضي الله عنه التي سألها من الله عز وجل daga addu'o'in Shehu Tijjani wanda shi Shehu Tijjani ya yi wa Allah roƙo da su وهي مشتملة على جميع المقامات wanda addu'o'in nan ta tattaro da yawa daga cikin makamai والمنازل da manziloli والمواقف da batsayai والحضارات da halarori والترقيات da taraƙiyatu والأهوال da halaye والدرجات da darajoji التي نالها العارفون الكمل wanda masana Allah cikakku suka same su والأقداب والأفراد da kudubai da afradu. نعم وأشير لك بشيء من أولها Zan yi maka ishara zuwa farkon wannan kasida ɗaya daga cikin farkon ta wannan addu'ar لتعرف dan ka san وتحقق من نسء معرفة هذا السيد kai ta haƙuƙi ka san tabbatar wata ta haƙaƙa ka tabbatar da irin girman wannan shugaba namu shine Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa yadda ووسعه da yalwarsa وقدره عند الله da girmansa wajen Allah subhanahu wataala الله له من كراماته daga abin da Allah ya tanadar masa daga karamominsa وموهبته da mauhibarsa ونفسه nassinta. يا رب أسألك من فضلك بفضلك Ya Ubangiji ina roƙonka da falalarka وبجودك ومن جودك wa me? وبجودك من جودك Kuma ina roƙonka da albarkar karamcinka ina nema daga cikin karamcin naka نعم وبكرمك من كرمك da karamcinka kuma ina nema daga karamcinka وبمجدك من مجدك daga girmanka kuma ina nema daga girman naka ألا تميتني kada ka kashe ni حتى تبلغني أقصى قطبانية سيدي فلان sai ka kai ni ƙarshen mukamin ƙudubaniya na sayyidi wane sai ya faɗi sunan wanan lokacin tun addu'insa وأقصى قطبانية سيدنا واني سيدنا فلان yawwa ka kai ni ƙarshen darajar ƙudubaniyar sayyidina wane fulani وتمادى هكذا haka nan zai zarce إلى أن أعد جماعة من أكابر السلف رضي الله عنهم sai ya faɗi ainihin sunayen manya-manya daga cikin akabir na salafu wanda suka rigaye shi نعم أزيد من 50 fiye da mutum 50 yake ambata ثم قال sannan ya ce وخلافة هؤلاء da ka bani wa khilafata haula'i ka bani halifancin waɗannan baki ɗaya وغوثيتهم da gausiyarsu وفردانيتهم da fardaniyarsu duk wannan mukamai ne don mun an yi bayanin su a cikin نعم wannan fardu ne wannan kudubi ne wannan gausu ne نعم وإماميتهم da imamiyarsu wannan kalmar imamiyarsu zaka ga babu shi a namu نعم shi ma nan zaka ga ya rubuta cewa duk nusohi saboda ya tara wajen nusohi guda 10 duk nusohin jawahirul ma'ani babu wanda ta ambaci imamiyyatahum sai nuska guda ɗaya ita ce ita ba nuska ko ɗaya kai ita kawai abin da ya amfani da shi ya tabbatar da shi a nan shine a littafin sayyidi muhammadu min al-mushiri jami'u kenan yawwa jami'u na ibn mushiri ya kawo imamiyyatahum amma duk nuskokin jawahirul ma'ani babu imamiyyatahum نعم kaga makamai ne duk gabaki daya yawwa za ta yi akwai tasiri na ko irin maganar imamiyya ta albaiti ta sa a nusohin sun faffaɗi yawwa saboda kaga su imami a wajen albaiti sun fi kallon imamiyya mu kuma ba ita aka ba kallo ba na'am نعم da suke cakala ni ja'iluka lin nasu imama sunan suka samu tasu نعم na'am
وجامعيتهم في كل ما جمعت da tattare wasu jami'iyyatan wato tattare wasu في كل ما جمعت cikin da تلك القطبية wato abin da suka tattaro na dukkan abin da ke cikin makamin su na qudbaniya والخلافة والإمامة da khilafa da imama نعم من سائر العلوم الضرورية na daga dukkan ilimai na larura wanda ake bukatar su a wannan babi na qudbaniya ko imamiya ko da makamantansu والنظرية da na ilimai na nazari theory kenan da na yayi ilimi wanda ake ciro ta wani kashafiya da wanda ake gani na kashafi na zahiri نعم واللدنية da ilmai ladunni وسائر المعارف da sauran ma'arifu معارف تلك ذاتك وصفاتك da dukkan ma'arifan waɗannan abubuwan na nau'in nan da waɗancan نعم وجميع صفاتك daga dukkan sauran sufofinka وأسمائك da sunayenka وأفعالك da ayyukanka وجميع الأسرار da dukkan والأنوار asrar da anwaru والأعمال والأهوال da ayyuka da anwaru da hasake wal amada da ayyuka wal ahwal da halaye نعم والمقامات والمنازل da makamai da manazilu wato masaukai an ce makamatu shi da irin waɗannan makaman da aka ambata makami na kaza makami na kaza akwai kuma manazil masaukai su ba su kai makamai ba a wani dan sun bi kusa da ahawalu in an ce ahawalu an bi ambatan ahawalu da makamatu a sufanci shi makamatu kusan abu ne wanda yake a iya cewa da'imi ko a ce lazimi idan aka cewa na kudubi ne to yana nan a kudubinsa yawwa na lokaci mai tsawo in aka ce fardi ne yana nan a wannan mukamin nasa ya hau mukamin kamar dai a ce rank na soja in kana lieutenant kana waye major kana kaza wannan kaga mukami ne lazimi alal akalla a iya lokacin da mutum zai yi a wannan na shekarun da zai yi akai shi kuma a hawalu zuwa suke yi lokaci lokaci su tafi misali a alqabdu albasdu ko alqabdu hali ne albasdu hali ne idan ka ce za ka tarar da wali yana cikin hali na qabdu da Allah ubangiji subhanahu yana cikin tsoro akwai kuma hali na basdu yana cikin kamar qabdu kamar yadda na sha faɗa ya fi kusanci da alhaufu ko shi kuma basdu ya fi kusa da rahamatu ko wallahu ya qabidu wa yabsu da Allah yana yake qabdu zai ga mun hali yana cikin bawa yana cikin qabdu yana cikin tsoron Allah kuma yana cikin hali na jalala shi ma ya fi layi ga jalala in yana basdu kuma zai ga ana cikin yanayin jin daɗi da farin har idan aka zo wajen wali yana hali na basdu to sai gane kowa sai a yi ta ma'amala da shi ana ta raha amma yana hali na qabdu sai ka zo ma bai ma gane ka ba to shine kamar halin qabdu da basdu hali ne ko wani sa'in halin haufu da raja'u shi ma mustawa ne na qabdu da basdu haka za akwai makamai da yawa to shine a hawalu saboda abu ne yanzu nan zai zo abin zai tafi yawwa yanzu ne zai zo yanzu ne zai tafi kamar fana'u ne da baka'u shi ma hali ne ba makami ba ne ba zuwa yake yi tafi akwai lokacin da mutum zai zo akwai lokacin da za a yi fana'u sai kuma a da a yi baka'u ko kuma a ce a sukuru wa sahau in kana cikin hali na sakuru maye kenan shi ma sai ka dawo kuma shine makamin jazba kamar makamin jazba ne ma'ana jazba kowanne makami ne mabambanci amma ina nuna maka ma'ana wannan akwai layinsu yawwa akwai makamin da za a ce maka makamin sahau ne mutum ya watsake ya dawo ya yi kamar baka'i kenan yana iya mayyaza komai idan kuma ya yi sahau idan kuma ya sakru to yana cikin maye sai dinga zantuka wanda ma ba a ganewa wani kuma a ga yayi yana nuna kansa matsayin shine ma annabi ko shine kudubi ko shine kaza a gane saboda to irin wannan ahwalin ba sa tabbata in suka tabbata ga mutum kuma yana shan wuya zai iya ma mutuwa kamar halin dakku sahaku mahaku da makamantansu duk waɗannan mutum ya fanayi a cikin Allah ya dawo ba a daɗewa in ka daɗe matsala ake sa saboda haka dole sai ka dawo kuma ka yi baƙayi ko ka yi sahawu to haka abin yake na'am wal yaqini wal tauhidi yaqini da tauhidi wal mushahadatu wal muhabbati to kaga yaqini ma da tauhidi kaga yaqini abu ne wanda yake yana ma gaba da tauhidi ko yana gaba da tauhidi shi tauhidi shine mustawa na farko ka yarda Allah ɗaya ne to amma akwai mukamin da zaka je na yaqini
wanda shi tamkar in an ce yaƙini kamar a Hausa misalin da zan bayar shine a ce maka ai lallai a ƙofar Mumbai akwai zaki a ƙulla a jikin ƙofa, sai man Jamilu ya zo ya gaya maka sai ka yadda ka yi imani ka yi kamar tauhidin kenan. An zo an ce maka akwai Allah, kaga Allah ba baka mushahada da shi ba na ido ko na zuciya, sai ka yadda ka yi tauhidi, Allah ɗaya ne. To amma idan aka ce maka sai ka tashi sai ka tafi da gudu sai ka je ƙofar Mumbai, sai ka tsaya kaga zakin nan kuka ido hudu, ɗaya kenan yaƙini ne wannan, kaga yana gaba da an baka labari ka yadda kamar tauhidin kenan. Yau wa ma shahidina dai illa bima alimna ko to wannan kenan yaƙini wanda ya bi kowanne kenan. Me yawa ka je ma ku ci karo da shi ya kama wafta zakin nan, kaga wannan haƙƙal yaƙini ne. Ko kuma kana zuwa daidai wajen gidan Mahadi baka hango zakin ba sai ka ji gurna nesa sai mutane gudu, shi ma yaƙini ne, ka gane. To yaƙinin ma martaba ne. To za ka ce sun martarar na akwai haƙƙul yaƙini akwai ainul yaƙini ma. To haƙƙul yaƙini na farko akwai kuma ainul yaƙini, shi kuma shine mustawa na ƙarshe. sun malatarar na ha ainul yaƙini. Yawa wal mushahadati wal muhabbati, akwai mushahada da mahabba da takhasisi da ke mantuwa da ladabi a gaban kaya Ubangiji. Duk wannan addu'o'i ne ana faɗo abubuwa ne saboda a yi jam'in komai a cikin addu'a. wal fahmi anka, Da fahimta daga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wal fiqhi fi dinika, da fahimta a cikin addininka, tawali tajalliyatika, da ɗawali wato abubuwa da suke hudowa na tajalliyati na Ubangiji subhanahu wa fi ta'ala jami'il ahwal, jami'il madali, cikin dukkan madali'u, wal qiyam bi wato rububiyyatika. an ce madali'u mahudai kenan, wato dukkan abin da Allah ya duk abin da kamar rana ce ko idan ta hudo to duk abin da yake cikin ta karbe shi ake bukata. Na'am wal qiyam bi huquqi rububiyyatika, da tsayawa da haƙoƙi na rububiyarka, wal istighraqi fi shuhudi azamatika, da istigiraki wato nutsewa a cikin ganin shuhudinka, wa jalalika, da jalalarka, wa izzika wa kibriyayika, da izzarka da kibriya'unaka, wa dawami zuhuli, da da dawwama na zuhuli. Me zuhuli? Dawama zuhuli yace ko zuhuli, zubul, narkewa kenan. Idan aka ce zabulatil wardatu ko zabulatil warakatu, ko a iya cewa zabulatil kamar warakatu, ko a ce alwardatu kamar idan kan ɗauki kamar fulawa sai ka sa irin fulawa ta fure zan ce, sai ka jefa shi a cikin kamar chemical, to in ya narke aka daina ganinta, to shine zabula. Shi wannan ana kiran shi narke, amma akwai zabula na mutum ya yankwane, kamar idan fulawa idan tushenta ya mutu to zaka ga ganye ya yi haka yaushi kenan, to shine yaushi kenan shine a Hausa. To mutum ya zamo ya yi zubuli a cikin lamarin Allah, ya kwanta kenan ba wani komai sai shi. Na'am. wazzawabani min haibati, To wannan shine narkewa, kamar ka dauki ta mafulawa ka sata a chemical sai ta narke, shine narkewa zaubani, kamar yadda kankara take narkewa kenan. Wazzawabani saboda da narkewa saboda haibarka, na'am, wa sadawati jalalika, da tumbe na jalalaka, wal khumudi, da bucewa, wal jumudi, da ƙari a nan ko? Wal humudi ya ce ta hata a wasu ko wal ta awasifir ya kawo humudi kuma jumudi? To kaga mutamu babu. Wal humudi da bucewa, wal jumudi da daskarewa, ta awasifir ya ƙarƙashin iskan nan ta ainihin makadiru kamal, wato iskan nan ta abinda Allah ka gwargwaje ka ce haka zai kasance. na'am, wa kamalil qiyam bika laka, Da cikar kamala ko? na'am, Kamalan me yace? na'am, wa kamalil qiyam bika, Da cikar tsayuwa da kai, mana laka gare ka, islaman wa wato imanan, a tsaya da kai kuma izuwa gare ka. na'am, islaman wa imanan wa ihsanan, Musulunci makamin farko kenan, imanan makamin imani makami na biyu, ihsanan makami na uku kenan, na'am, wa ilman wa amalan, da aiki
wa amalan wa ilman da sani wa ilman wa amalan da kuma yin aiki da ilimin وحالا da hali ومنازلة da munazala. ومقاما. to kaga ya jera su yadda suke ya ce hali manazili wato masaukai kenan, sannan kuma ahwalu halaye, sannan makamatu yawa. وحاصل الأمر hasilin lamarin da yi Allah tumitani kada ka kashe ni ya Ubangiji jami'a ma adaitahum sai ka bani duk abin da ka ba su. Wata haƙuƙan na'am wata haƙuƙan wata halluƙan da ta haƙuƙi da ta halluƙi, wato ta haƙuƙi mutum ya ƙyanƙyantar da cikin kansa cikin lamarin Allah yana gaba da ka tabbata, sai kuma me ta halluƙan sai kuma mutum ya ta halluƙi. Shi ma ta halluƙi yanzu kamar a iya kiran shi baƙa'i ne, ko a ce sahau ne, ko a ce masa albaqa'u ne ba da alfana'i. In kai ta haƙuƙi to kuma sai mutum ya dawo ya ta halluƙi da akhlaqu na da shari'a da abin da ake buƙata duk mutum ya zama to yayi rihila kenan, ya gama a wannan. wa hasilul amri hasilin lamarin dai Allah tumitani hatta tudiyani jami'a ma adaitahum kada ka kashe ni sai ka bani duk abin da ka ba su fi jami'i qudubaniyatihim a cikin jami'ar qudubaniyarsu fi hayatihim ila mamatihim daga mutuwarsu har zuwa rayuwarsu, min kulli ma zakartuhu daga dukkan abin da na ambata din wa nan, ma lam azkuruhu da abin da ma ban ambata ba, min kulli ma ahada bihi ilmuka da abin da duk Allah ilimin ka ya kewaye da shi. wa an tudiyani ma zalika Tare da wannan ya Ubangiji ka bani me qudubaniyatu kulli qudubin kudubaniyar kowane min kudubi bi isatihi sallallahu alaihi daga wa aiko shi sallam sallallahu alaihi wasallama izuwa na fakafi sudi, wato busakahu ka'inan ma kana kowane ne kuwa, wa khilafata kulli khalifatin da khilafar kowane khalifa, wa gausiyata kulli gausin da gausiyar kowane gausi, wa jami'iyata kulli jami'in da jami'i da jam'in an ce alƙudubul jami'i kenan shine ma'anar da jami'iyar kowane jami'i, wato kowane wanda ya tattara kowane komai, wa fardiyatu kulli fardin da fardiyar kowane fardi nan ce wani fardi ne sallallahu alaihi wa sallama daga aiko shi shugaba alaihi salatu wassalamu kidan nabi fi suri zuwa busar ƙaho. wata ma da ala hadha an-namdi Shehu Tijjani sai ya ci gaba da irin wannan, tun da dama ya ce tsunkuru maka ita zai, ita addu'ar ba gaba ɗaya zai kawo ba. Na'am, wata ma nam ila an qala har zuwa ya ce wa tudiyani ma hadha fi hadhihi al-qudubiyyati ka bani tare da wannan nam fi hadhihi al-qudubiyyati a cikin wannan ƙudubaniya jami'a ma adaita li sayyidina dalhata duk abin da ka ba wa ainihin sayyidina Dalhatu wa sayyidina zubair da sayyidina Zubairu. na'am wata ma da ila an adda na hawa 60 min To- akabir as-sahabati wat tabi'in To daga kan waɗannan sai ya lissafa sahabbai kusan 60, ka bani abin da ka ba wa ne, ka ba wa ne, ka ba wa ne. To wannan yana daga abin da muke faɗa 'yan uwanmu waɗanda suke a mazhaba ta shi'a, abin da ya sa mu sahabbai a wajenmu muka san cewa ba mu da wani abu yaƙini ne mu a wajenmu da su Shehu Tijjani. Shehu Tijjani idan ka ji sun ambaci sunan mutum, dama kuma yi maganar sahabbai a wurare da dama, to idan ka ji mutum ya fito a cikin tawassulatu na wannan ƙuduban, to baka da wata magana a kansa. Dama can sun faɗa maka dama makamin sahabiya ne, suhuba. To idan mutum ya zo irin wannan mukamin, to a nan zai gane cewa waɗannan suna da wani asararu wanda ba kowa yake iya ganin shi ba, saboda haka sai a kula. Na'am, na'am, na'am wa man tabi'ahum da wanda ya bi su, illa anna al-adad al-awwala sai dai adadin farko da Shehu Tijjani ke faɗa ma zukira fihi abinda aka ambata a cikinsa. illa man ishtahara bil qudibaniyati Yawwa, to ma zukira fihi ma dinnan ba wannan ma'anarta ta ma canza ki. zukira fihi illa man ishtahara bil Nafiya ce a nan ba masdariya ko makamancin haka ba. Ma zukira fihi baya ambato ko ba a ambata a cikin adadin farko sai wanda ya shahara cewa ya kai mukami na kudubaniya, to sannan ake na daga sahabbai. summa qala Sannan ya ce
نعم ثم قال في هذا الثاني sannan annabiyun ya ce بأن تجعلني وارثا لجميع هؤلاء Allah ka sanya ni magaji ne ga waɗannan في جميع العلوم a cikin dukkan ulumai والمعارف da ma'arifu والأسرار da asararu nasu da anwaru والأعمال da ayyuka والأهوال da halayensu وتمادى هكذا su shujjana haka yake zarcewa إلى أن ذكر أمورا كثيرة sai ya ambaci lamurra da yawa na irin waɗannan tsarin da kaza da kaza Allah ka bani kaza haka dai ثم قال sannan ya ce وأن تجعل مقامي في هذه القربانية ka sanya makami na a cikin wannan kudubaniya da fardiya والغوصية da gausiya والخلافة da khilafa والجامعية da jami'iyya na في الإذن a cikin girma بحيث لا تتلاشى ta yadda ba za ta ƙare ba وتضمحل في جنبه مقامات جميع الأقدار kuma dukkan mukamin aqdabu gaba ɗaya والأفراد da afaradu والأغواص da agawasu والخلفاء da sauran halifofi والجامعين to kaga akwai makamul khilafa kuma shine wanda bai faɗe shi ba a baya sai yanzu ya faɗa shi ma makami ne daga makamai na sufanci wanda galibi shi a halliya ake dubawa a bawa mutum wannan makamin sai kaga an masa khilafanci ma'ana akwai wanda ake mutum ijazarsa kenan sai annan ka kai makamul khilafa to amma kaga an wa mutum wannan mukamin shi ma din ba da ka ake ba a ce wani khalifa ne a'a sai masu ahalin sun gani Allah ya musu kashafi wani ya kai mukamin khilafa a mazhabar shujani sai a yi masa yawa ba mujarradin mukamin khilafa na cewa mahaifinka ya rasu an ɗauko ka an naɗa ka halifa ko kai ne babban almajiri an ɗauko ka an sa ka a khilafa ba wannan ake nufi ba shi mukaminsa mukami ne na naɗawa amma kuma wanda Allah ne yake naɗawa yawa misali shi Atiku lokacin da ya kai mukamin ya kai wannan mukamin shi kansa zai ji a jikinsa lokacin da shi Atiku ya kai wannan mukamin na khilafa ya rubuta takarda ne a wajen wani shehinsa a sunan garin nan a Saudiya yake cewa Ahmad bin Abdurrahman al-Katagumi cewa yana neman ijaza wasu abubuwa a hannun shi yana nema ijaza yake nema kuma abinda zai baka mamaki ba kowane daga manyan shugaban ma ya samu mukamin irin wannan ba a rubuta masa tun kafin zuwan Shehu Ibrahim wannan tun kan zuwan Shehu Ibrahim ne to sai ya ce da shi yana neman ya rubuta masa ijaza sunansa Sheikh Ahmad bin Abdurrahman al-Katagumi mutumin nan Katagum ne jikan sarkin Katagum ne Zakiyul Qalb lokacin turawan mulkin mallaka aka zo mutane suka tarwatse aka yi dinga hijira to yana daga cikin wanda suka dan tattafi saboda rashin zama a ƙarshen tura suka je suka yawo neman ilimi yayi yawo su Azhar Baitul Maqdis yayi karatuka duk wannan shi Ahmad bin Katagumi din daga ƙarshe tabbata a Madina a wajen shehinsa Shehu Alfa Hashim al-Futi shehi Malam Salga kenan shi kuma Shehu Alfa Hashim shine ya ba wa Shehu Malam Salga hilafa da tijaniya da mukamin komai da halifanci da komai to Shehu Abdurrahman al-Katagumi yana zaune a Madina yana koyarwa kuma yana harkar tijaniya ina ga har yanzu akwai ragowar zuri'arsa a can kwanan baya wani ma ya turo min da tarjama wani ɗansa amma ya rasu shi ma to sai shi kuma ya san makamin shi a tiku daga sai ce ai ka ma wuce wannan ijaza kaza kaza sai rubuta mata wata silsila da ake cewa da ta silsilatul khilafa sai aiko da shi a tiku ita ta silsilatul khilafan nan ita ce wadda daga sharaɗinta ba za ka sake neman ko wani shehi ba zai baka ijaza ba sai ala jihatul mubadala ba na in baka amma ba dan yana sama da kai ba tun kan bayyana faida shi Atiku sai ya samu wannan mukamin da dai dab da shi bayyana faida ne a ran 1941-49 1941-42 da aka turo mashi da wannan sai yake yin wasu baitoci ma na cewa ya kai mukamin samautu alaiha baitocin Imrul Qais ne sai mai da su kuma baitoci ne na khilafa Imrul Qais yana samautu alaiha ba da ma na ma'aluha ko
sumu hababul ma'i halun ala hali. Shi mu rike su shakiyancinsa kawai yake ya je ya samu wata budurwa samauta alaiha na hau kanta ba da ma nama ahada ya bayan ahalinta sun yi bacci irin hawan da ruwa yake saman wani yana kan wani haka ne haka yana siffanta ya ji ya yi lalata da ta shi a cikin sai mai da wannan baiti shi kuma hilafa samautu alaiha ba da ma nama ahaluha bayan da ahalin hilafa masu neman ta tun idan su ya yi bacci ni sai na je na hau kan hilafa ya na same ta wa ma min raqibin ahtashi sai ya ƙara wani shi kuma tashdidi kenan wa ma min raqibin ahtashihi wala qali babu wani mai gadi da nake jin tsoro haka na kutsa cikin gida na je na ɗauko ta wala ƙali ko kuma mai irin ya je kai zance nan ya kai zance nan samautu alaiha ba da izinin min alaiha na yi hau kan hilafa bayan ahalinta sun min izini zahiran wa baɗinan kenan sumu hababul ma'i halin ala hali haka shi a teku ya faɗa to wannan shine muqamul khilafa shine muqamin khilafa to a wannan irin ma'anar khilafa din to shine makamin da mutum yake kaiwa a zamanin shi ya kai dukkan inda ba kudubin zamanin shi ne ya bayyana ba ga wasu zamanin shi ya bayyana to babu wani mutum da zai bashi ijaza ala jihatul isti'la sai ala jihatul mubadala duk mukamin ka daidai yake da kai inda ta bada ijaza ne to shine ma'ana khilafa shine zaka ji ana magana kuma matsayinsa asali kusan mukami ne na kudubaniya domin asali khilafa ce ta Shehu Tijjani khilafa ce ta Shehu Tijjani yana da kamar yadda aka nada Shehu Umar Futi khilafa ce ta manzo Allah cewa bayan ya rasu aka nada Abubakar bayan ya rasu aka nada Umar aka nada Usman aka nada Ali aka nada Hassan sannan ta ci gaba da tafiya kuma a baɗini ba kowa yake sanin ta ba to amma kuma ana samun halifa da yawa a zamani guda gwargwadon mukamin mutum gwargwadon girman yadda Allah ya sa ka zama halifan nasa asali kuma ta samo ne daga alkurani da Allah yake cewa da annabi Adam ko inni ja'ilun fil ardi khalifa to nan mukamin ne sai a raba wa mutane kuma a zamani ya zaman halifofi shi wa gana halifa fa ba ta tikewa bisa gaskiya hilafa ta zo kan menene shehun mutijani ko to haka dai haka hilafa shi ma mukamin ta yake muje wa jami'il arifina min al muhibbina na'am ita wannan hilafar sai wanda yake layi irin sufanci kenan a wajen dole sai kana kan sufanci yawwa shi sufanci amma ba ana nufin ɗariƙa ba ita akwai bambanci tsakanin ɗariƙa da sufanci idan aka ce ɗariƙa ana nufin methodology a wajen turawa methodology ana so ka kai ga halara ta ubangiji ta wace hanya ka bi shine ainihin ɗariƙa to akwai wanda suke ɗaukan hanyar ɗariƙa shi zan bi shazali zan bi ƙadiri zan bi tijjani zan bi sanusi wa haka za ɗariƙu da yawa manhajin kowa ne ce ni ina ga in ka bi ta hanya in ka bi ta titi dodar nan da kai ka haƙo fombe ce a'a hanya a titi akwai matsala wani zai iya tare ka wani zai iya tare ka bi ta lungun dukawa a'a bi ta lungun koki shine ɗariƙa to wanda ya yi iltizamin kansa da wata ɗariƙa sufi ne kuma yana ɗariƙa akwai wanda kuma sufaye ne amma ba su da ɗariƙa yauwa halinsu sukan kai amma ba sa kaiwa yadda ake bukata saboda ne sai an samu ƙa'idi wanda zai nuna maka kamar koyon littafi ne ka dan fara karatu sai ka dena a wajen malamai sai ka ce bari ka ɗau littafi ta karanta ana samun matsala da yawa saboda rashin ƙa'idi yawwa sai dai akwai waliyan kuma da suke da ba su da ɗariƙa irin officially amma suna iya kama hannun mutum su kai shi wajen kuma suna iya kai shi wannan wajen da ake bukata illa fa still ita wannan sufancin da ake magana ɗariƙar yana da muhimmanci kwarai da gaske da idan ba ƙa'idan aka samu ba to da wahala kuma a je yadda ake bukata in ma an je zaka ga a baya ake
a baya ake. zuwa yan kallo. Yawwa kamar yadda yanzu in dai zaka yi research a jami'a ko a wannan sai an tambaye ka wani methodology kake bi, to haka tafiya Allah take, sai da methodology, sai da ɗariƙa, sai da ɗariƙa. An ba ɗariƙa za a iya halaka. Yawwa hanya kenan. Ko yanzu tafiya za ka yi daga nan zuwa Lagos, ka Allah hanya ba ta da kyau, ai ko an yi kwalta, kaga wanda suka yi kwalta. Sannan kana da direba wanda yake da ɗaɗɗe ga mota, to shine ɗariƙa. amma wanda ya ce zai tafi shi kaɗai sai ta tambaya a hanya, za ka iya tambayar wani ya nausa ka daji. To shi yasa ake so tun daga gida ka ɗauki hanya ta ce ɗariƙa din. Yawwa amma sufanci, shi kansa sufanci a matsayinsa na suluki, ana kamar misali in ka duba can baya su Junaidu ba su da ɗariƙa, amma suna da manhajin, ma'ana ɗariƙar bata zo official an mita, amma suna da hanya kuma suna da almajirai, suna koya almajiran nasu ga yanda abin yake, amma ba su ɗariƙa cewa sai kayi aura da na safa kaza na yamma kaza na ba su yi ba. Sai suka bar abin a manhaji ne wanda yake irin na annabta, kamar yadda da ilimi yake a da. Idan ka lura a da ai ilimi abu ne dunkulalle. Idan ka haifi yaro tun zamanin annabta ai babu makaranta irin jeka karfe kaza da kaza, a'a tarbiyya ake bawa yara a gida, sannan ana koya musu abin da ya kamata a gida. Idan har da ƙur'ani ya fara sauka, iyaye su suke koya yaransu alƙur'ani, sannan da harshen larabci da ilimai. In fiƙihun nan da ai babu littafin fiƙihu, sai a ce ka kalli yanda na yi ka dinga yi, kamar yadda sahabbai suka kalli manzo Allah duk abin da ya shi suke yi. To wannan manhaji ne na farko. Da tafiya ta tura sai aka fara tadwini, shine rubuta ilimai. Ana rubuta ilimai, ana rubuta su. To iliman ma a da yanda ake rubuta su guda ɗaya ne. Za ka tarar misali ilimin fiƙihu da shi da ilimin hadisi da waye duk a haɗa suke. Ilimin larabci, nahau da sarfu da balaga da adabi duk a waje da suke. A hankali sai wani ce kai ni na fi gane abin da yake, na fi son dinga karanta bangare kaza. Da duk ilimin nan ana kiransa adab ne. Za a ce ai malami in aka ɗauko, kamar ni yanzu ba zan iya ba, sai in ce Ala Abdullahi ka zo gidana ka dinga koyar da yara na. Sai a ce masa mu'addibul aulad, mu'addib. In ya zo shi kuma ba wai zai ɗauki abu ɗaya ne alƙur'ani ya karanta. In ya ɗauko musu yau ayar da za mu karanta, shi ma ba wai daga bakar ma nasu galibi ake ba. Za a ɗauko aya kaza yau za mu karanta, aka karanta ya suka iya, to me a cikin wannan ayar? Sai a yi ta sharhi, a ɗauko adabinta, a ɗauko fiƙihu, a ɗauko komai nata, a ta yawo a ciki. In hadisin manzon Allah aka ɗauko shi ma haka za a yi ta yawo. Nan larabcin me yasa ya ce kaza, balaga ce me yasa ya ce kaza, fiƙihunsa me kaza, haka ake yi. To a hankali ne sai aka dinga wariya, a ware adabi, a ware nahawu, a dara larabci, a ware ilimin arudi na waka, a ware fiƙihu, a ware hadisi, komai sai zama da an samu. To haka ita ma sufancin ya taho. Da abu ne guda ɗaya, kawai ka zo gaban shehi ku zauna a yi rai gaya maka Allah a tashi ka tafi. To a hankali to ƙara da abu kaza, yi kaza. To har kuma aka zo aka samu ashabu duruki, inda suka fara yin ɗariƙa, su Shehu Sidi Abdulkadir Jilani, su Shehu Abul Hasan Shazali, ka gani. Wasu ma sai bayan ma sun tafi ɗariƙar su take, kamar su Ibn al-Arabi bayan ya tafi a ɗariƙarsa ta Hatimiyya, sai bayan ya rasu almajiransa ka tattara abubuwansa suka ce to wannan shine abin da yake kansa, sai a tafi a kan shi. Amma shi bai hakan yi ba, cewa ya gashi a dalla a kula da rayuwarsa, yana yin kaza sai a tattara. An gane? To wannan shi da haka sufanci abu ne mai faɗi, yana da abubuwa. Wal mahbubina, da masoya, wal salikina, da salikai, wal majazubina, da majazubai. wa anta ja'ala fatihi fiha, Ka sanya fatahina a cikin ta, fi kulli darfati aynin a cikin da yake kiftawa ido da lamha da yake kiftawa ido. Na'am, Allah ne subhanahu da lailatul qadri. Gwargwadon wato ka sanya kiftawar ido duk guda daya ta zama tamkar lailatul qadr. Kai wani irin lada mutum da ya san duk kiftawar ido a ce kana yin salati ana ninka maka wannan. Mu je. Na'am. Bal
bari yazidu alfa marratin. to shine sai ce bari ya kara da dubu ko dubu so dubu in an ce alfa ana nufin dubu so dubu na'am wata ma da ala hazihi al-ulub adadan kathiran. sai shurdani yakan tazarce akan wannan ulubi ita ce alfa ya ta faɗa ila an adda kathiran min hazihi al-maratib. sai ya irga da yawa daga wannan martabobi na dubu so dubu din. summa qala sannan ya ce wa anta ja'alani fi hazihi al-qutbiyyah. ka sanya ni a cikin wannan kudubaniya al-qutbal fardal gawsal jami'a. ka sanya ni ne kudubi alfardu guda ɗaya algausul jami'i gausi jami'i. al-khalifatul a'zam. ka sanya ni ne al-khalifatul azami allazi yakunu madaduhu. wanda madadinsa yake zuwa daga manzon Allah bila wasidatin. to anan yake duk sauran kuma. wannan iba anka kuma ka sanya ni ne wakilinka kuma wakilin manzon Allah shine maganar da nayi ta inni ja'ilun filar da khalifa shine al-khalifatul a'zam. akwai halifofi da yawa amma al-khalifatul azam shine wanda ya hau wancan makamin da Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. saboda shi khalifa da kiftawa ido Allah baya barin duniya babu shi, saboda tunda yace zai sanya halifan a bayan kasa ai ka sako da annabi Adam to bai taba gushewa ba, da ya tafi za a ba wani. shine ma'anar al-qudbul gausul jami'in nan. in mutum ya tattare su to ya kai wannan makamin sai zama al-khalifatul azam. alkhalifatu anillahi. babu wani abu da zai motsi ko ya motsa ko ya wani abu sai da izinin shi. babu a laragami an fil munkiri duk munkirin cinka haka abin yake, kamar wakili ne na Allah da ya ci, kamar shugaban kasa ne, ba wani kuɗi da budget da za a saki sai shugaban kasa an kawo masa ya gani ya yi signing. to haka mukamin alqudbul gausul jami'i ko kuma mu ce alkhalifatul azam yake. duk numfashin halitta ko menene Allah yana yi ne da shi, yana yi ne da shi. wannan ba za mu ji tsoron gaya kowa wannan ba haka abin yake, ko kaji ko kaso haka abin yake. zai ka duba littafin sufanci duk inda ka duba abin haka yake. asali kuma daga wannan inni ja'ilun fil ardi khalifa din ne. yawa shine wakilin Allah, har da aka yi wa Allah challenge ma ko ya ubangiji a cikin alibiya mun yi biya wa yasu da ma a wannan nusabiya min alayni alam wa la ta'lamuna. kuma dan ya nuna musu cewa annabi Adamu ya shine ya tattara komai na halittarsa da wanda zai zo bayan sa kuma haka za su dinga zama. sai ya ce wa allama adama lasma'a kullaha. me lasma'a kullaha a tafsiri ko muna cewa an tarar da shi sunayen komai. wannan tabice, wannan littafi ne, wannan tabarau ne, wannan waya ce, wannan ƙwariya ce, an san da shi amfaninta da komai da komai da komai. mun yadda wannan fassara ce ta farko, amma abinda zai baka mamaki shine ai Allahn da ya ce ya sanya dan adam dama ya sanar da shi waɗannan abubuwan gaba ɗaya. idan misali a muhidinka duk wanda yake nan ya inda za a ɗauko komai yanzu a nan a bashi zai mai bayanin me shi kuma me amfaninsa don me ake amfani da shi. to wannan ita ce fassara ta farko wa allama adama da sama'a kullaha. mala'iku mai ruwansu da waɗannan abubuwan saboda haka ba su sani ba. mu Allah ya sanawa mu ne halifa din a wannan fassara kenan. mu ne halifa din a wannan fassara. amma an ka ɗaga fassara ta sama wa allama adama lasma'a kullaha, Allah ya sanar da annabi Adam sunayensa gabaki ɗaya wanda idan da su ne komai yake motsawa. an gane in an ce al-asma, asma Allah yana da sunaye da yawa. akwai asma al-ism al-azam alladhi ko idza du'iya bihi ajaba. in aka roki Allah da shi zai amsa, in aka nemi tsari ya tsari. shi ma an sanar da shi wannan, ana sanar da mutane kowa wa'annan. kwanan baya mun yi magana a asma ko da kowa da irin sanin da yake musu. to haka in aka tabi kuma asma'u kullaha, asma'u na khilafa daban suke, wanda idan ana sanar da halifa su ne wanda da su ne kuma tsayuwar halitta da salahinta da tafiyarta da motsawarta suke. shi ne ma'ana wa allama adama da asma'u kullaha. shi yasa Allah ya ce kullaha, duk wani suna Allah ya sanar da shi wanda da shi ne kiwamul halikati za su kasance. saboda haka mukami na khilafa ake yi magana a nan. in ka ga dama ka yi tausi'i ka ce har dan adam din ar-rahman ko
suratul rahman da Allah yake ce ar-rahman allama al-qur'an khalaqal insana allama bayan ya halicci mutum. In ka ga dama ka ce mutum kowa ya sanar da shi iya magana da sanin abubuwa na duniya da Allah ya aji komai ya sani dan adam. Ko kuma ka ce khalaqal insana allama bayan ya halicci al-insanul kamil cikakken mutum shine khalifansa a ban kasa gabaki daya. Allama bayana ko ya sanar da shi dukkan wani abu na halittarsa na muqamati na hawalu da motsin halitta da juyawarta. Shi ne ma'ana shi ne khalifatul azam yawwa al-insanul kamil. Sannan kuma wanda ya biyo bayan sa ya kau makamin qudbaniya sai hau wannan khalaqal insana allama bayan. Mu je kamar yanzu shi halifa kamar misali annabi adam alaihi shi halifa ne wanda yake karɓar umarni daga wajen ubangiji an yi masa wahayi kuma khilafa ba ta yanke ba har ila yanzu. To shi wanda zai zama shi ne halifan ya san a ransa shi ne halifa matsayin irin wannan sosai. Ai ba za ka hau nan mukamin baka sani ba, ba za ka hau baka sani ba, illa ana faɗa wani sa'in ba a faɗa. Akwai wanda zai faɗa ya ce shi ne halifa, akwai wanda ba zai faɗa ba. Yawwa idan ga lokacin gausiyar ka ya ƙare mutum zai mutu minti ɗaya ba zai wuce ba za makamin zai transfer zuwa ga wani shi. Kuma kamar yanda ake taruwa a kafa mutum taron shugaban ƙasa, to haka Allah zai sanar da manyan bayan Allah su cewa za an naɗa wani halifa ya zama shine magajin wani da aka tafi da shi ne zai zama makamul khalifatul jami'ul khalifatul azam. Da haka ya sani illa umarnin Allah yake bi in imma bi zuhur aw bil khafai, ko dai ya bayyana nuna mutane shine ko kuma ya buya gwargwadon mukamin shi da daukaka shi. Na'am muje. Na'am wal khalifatu anka wa anhu. Shine da zama halifa na halifansa ko halifanka kuma halifansa, domin halifan Allah ne aka ba wa manzon Allah shine ainihin halifan. To idan ka zama halifan manzon Allah to kaga halifan manzon Allah halifan Allah ke. Na'am. Fi jami'il awalim. Cikin dukkan halitta. Allazi lahu tasarruful awalim alam na ubangiji wanda yake me lahu tasarruful wanda wannan halifan yake da tasarrufi mutlaki shamili a kanta. Al'amul kamilu. Shine al'amu na gaba ɗaya alkamilu cikakke. Fi jami'il awalimi. Cikin dukkan halitta al-mustamad wanda ake jawowa. Min jami'i sayyidina al-mustamiddi. Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To wanda yake neman madadi daga manzon Allah. Wa Abi Bakarin. Sannan ka bani mukamin wannan khilafa ta Abubakar da Umar da Usman da Ali da Israfilu da Jibrilu da Mika'ilu da Azra'ilu wa ruhil ladhi huwa sultanu jami'il awalim. Da ruhin nan wanda shine sarki na dukkan halitta. Na'am. Wa jami'il akawan. Da dukkan akawan. Allazi nisbatuhu fi jami'i awliya'i asrihi. Wanda shi ne yana cewa sallaka an ruhu qul ruhu min amri rabbi ko lamarin ruhi sai lamarin kutsa ma cikin magana a cikinsa sai manyan akabiru. Yawwa kashamsu fi sa'iril kawakibi. Kamar rana ce a cikin sauran halittu, a cikin kai taurari. Wata mada ala hadal minwali. Sujani yakan shuɗe kan wannan minwali ila an adda kathiran min al madali. har sai ya faɗi da yawa daga abubuwa da yake nema. Thumma qala ba'da hadha. Sannan bayan wannan sai ka ji ya ce as'aluka ya rabbi. Ya ubangiji ina roƙonka an tusila ala ladayya ila al ma'rifati kaza wa kaza. ka sadar da ma'arifa ta hannuna mai kama kaza da kaza minnal insi wal jinni. daga mutane da aljanu Adadan kathiran. adadi mai yawa ma talabahu ahadun min wanda babu wani daga halitta daga waliyan Allah wanda ya roƙi wannan cikin dai abin da muka ji labari ji shewa Aliyu Harazimi. Wa amma ma talabahu radiyallahu anhu fil jannati. Amma abin da ya nema a cikin aljanna min mulkin wa khuddamin. daga mulki da hadimai wa hurin wa qusurin. da hurul ini da kusur benaye Na'am wa min kulli naw'in min anwa'il jannati. daga dukkan nau'o'i daga nau'in aljanna Fi jami'i ma ta'awwad alayhi. cikin dukkan abin da ta tattaro cikansa Min kulli shay'in. daga komai zikra fil jannati. daga ambata a cikin aljanna aw lam yuzkar. ko ba ambace shi wa ba huwa mumkin. shi abu ne mai yiwuwa
abubuwa talaba min hadha al-amri ya nema daga wannan lamar taqsuru anhu al-uqul. ma'ana abinda duk zai iya kasancewa litta za a iya ba wani tushe tijjani a cikin addu'o'in sai kaji ya roki wannan abu na'am watakillu anhu al-alsun harsuna suke dakushewa wajen faɗa wannan abin shi tijjani ya faɗe shi wa kullu nau'in zakara minhu ulufan madrubatan fi nafsiha kuma kowane nau'i sai ya faɗi shi a bashi dubu sau dubu ila an yahsiba kullu martabatin madrubatin kowace martaba sai ya kirga abin ninkawa madrubatan abin bugawa ma'ana ai multiplying ɗinta da abin da yake samanta ila an yasila adadan min maratibil ulubi sai ya kai wani adadi na martabobin dubbai amma azunnu ahadan yusihi ghayruhu in dai ba shi ba dai ba ma iya gane ma adadin da yake faɗa ya dinga cewa dubu sau dubu summa akhbarna sannan ya ba mu labari anna kullama talabahu cewa duk abin da ya roƙa daga wannan madali to Allah ya yi masa ramanar wannan an yablugahu zai ishi wannan shi daga hannun manzon Allah lillahi alhamdu godiya ta tabbata ga Allah godiya fa hadha ma yumkinu katubuhu wannan shine abin da zamu iya rubuta shi fi hadha al-majmu'i a cikin wannan majmu'a mai albarka min zikr madalib sayyidina na daga ambacin madalibu na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. ibtida'i amrihi daga farawan lamarin shi na'am ya ibtida'i amrihi cikin wannan tun farkon kamawar lamarin Shehu Tijjani ne wa amma al'ana amma a wa yanzu huwa muttasifun bima talabahu ya siffanta da abin da Shehu Tijjani ya duk Allah ya bashi ana gani zahiri falahu alhamdu wa shukru godiya ta tabbata ga Allah da daidai godiya wa amma madalibuhu kulluha amma abin da ya nema ga baki daya lam yas'ana zikruha ba za mu iya ambatar su ba a nan liduliha saboda yawansu wa limahtawat alayhi saboda abin da ta tattaro a cikin su na daga kashfuha wanda kashefin su bai a faɗo da su a fili ba zai yiwu ba wa inna ma zakarna hadhihi an-nubzata mun dai ambaci wannan dan yanki ne tabarrukan biha dan neman albarka da ita ta'ala qadar sayyidina kuma dan ka san alƙadarin Shehu Tijjani Allah ya kara masa yarda da abin da yake kansa na kamala wa tahaqquqi da tahaqquqi makamil qudbaniyatil uzma ya tahaqquqi da makamin na qudbaniya babba wassalam amincin Allah ya tabbata a gare mu kai mu bashi nan ya dishi hakan mun samu minti 45 ai ko zuwa da wani abu in muka tashi kaga sati mai zuwa za mu kammala babin to sai kuma mu shiga babi na biyar shi babi na biyar da za mu shiga shine ainihin kashin bayan jawahirul ma'ani domin shine yake magana kan amsoshin da Shehu Tijjani yake bayarwa na alkur'ani wanda nake yawan faɗa muku a baya wanda nake yi da azumi ba to waɗannan su ne ƙashin bayan jawahir ma'ani duk mai son karanta jawahir ma'ani duk waɗannan abin da ake fa muƙaddama tuni saboda haka idan mutum kamar misali yan munkirai suna ƙoƙarin su faɗi wasu abubuwa ga Shehu Tijjani ba sa ɗauko wannan lubbin babin amsoshin da Shehu Tijjani faɗa a alƙur'ani amsoshin da Shehu Tijjani faɗa a hadisi duk ba sa ɗauko su saboda wallahi ba za su iya ba in kuma za su iya wallahi ba sa fahimta in kuma sun fahimta kuma ba za su yadda cewa Shehu Tijjani ba kuma ba sa so kuma mutane su ji wannan abubuwan saboda haka sai ka ji sun ki faɗa sai a danan yadda almajiransa suka rubuta martabobinsa da darajojinsa sai a yi ta sukuwa a nan wajen a rasa ma me suke yi to Allah ya amfani mu da Shehu Tijjani ya ba mu ilimi daga iliminsa firma annabi sallallahu alaihi wasallama ya Allah ya ahadu ya rabbahu ya samadu ya maulahu ya faradu wa ya man la lahu waladu Allah Allah wa ya rabbi wa rahmani kaban sutura a dan duniya ka arzukutan farar aniya asane asale har hanya kaban wuziri gaban tafiya Allah Allah ka ɗarsa shi ni gizlani ta'ala sani in bi ka ƙasa kuma karin saɓe ka ka sani cikin waliyanka waɗanda ka so a bayinka Allah Allah ka so suka ba su ridwani ya latifa sun iya man kullama da habal amur jalama da
يا جياس المستغيثين ويا مدي الحكم إذا ما نبيس الأمر علينا سرعة إنما الأمر علينا أذما وسألنا اللطف منك عاجلا يا كريم أنت رب الكرماء وسألنا اللطف منك عاجلا يا كريم أنت رب العلماء اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بلا ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.